alkhairi a cikin tsari duk kun kore sharri haɗa kai za ku yi komai ya ci zai baki amarya menene amarya amarya menene Zainabu share hawayenki a yanzu na gwala mijinki ne shi to tafiya za a yi tafiyar nisa za ta yi magana za yi ita ma zance za ta yi umarninsa inda ya ce za ta yi ba ta baba asirin ango kirge amarya menene amarya amarya menene Zainabu share hawayenki a yanzu na gwala mijinki ne shi to kauna ta kai geji kada a yi bore kuma ba maganar yaji sanyin ra'ayi zaki tamkar farji kaunar ki yake ke ma kaunar shi kike amarya menene amarya amarya menene Zainabu share hawayenki a yanzu na gwala mijinki ne shi to ya sake shiri ke ma kin sake shiri an kwana ruwa ta tabbata babu fari kuma ga taki a gida an ba da iri komai za ku yi haɗa kai za ku yi ango amarya menene amarya menene share hawayenki a yanzu na gwala mijinki ne shi yau dai makiya sun hargitsa littafi tsarin Allah ya gagari mai tsafi na gwala maza shi ne ya ciyo kofi mai da fifi rawa za ku yi ango amarya menene amarya amarya menene Zainabu share hawayenki a yanzu na gwala mijinki ne shi ai shi ne ya faɗa ya san ki da tarbiyya shaidar da ake ke ya ce mai kunya a faɗa ƙauye a faɗa har alkarya kauna ita ce zalla kuka yi musaya menene amarya menene share hawayenki Zainabu a yanzu na gwala mijinki ne shi na gwala traditional medicine yau ango ne na gwala traditional medicine yau jigo ne Zainab yau gata auren soyayya ne Zainab kun ji amarya auren alkhairi ne yau ina taken kauna shi ne labari na gane gwala mazan fama ango mai alfarma Zainab da ka zo nema ta girma cikin girma za ta sa maka